من الشيطان الرجيم من همزه ونفسه ونفخه بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يو السبر تقوز قوات الرجب hijirar babban jakadan Allah ko babban majidadin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1442 wanda ya daidai da 20 ga watan February haihuwar annabi Isa alaihi salatu wa salam kalmar Allah kuma ruhin Allah bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2021 Allah madaukakin sarki ya sake haɗe mu a masjidu Ali ibn Abi Talib masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto inda muka saba gabatar da karatu a cikin wani daɗaɗɗen littafi ɗaya daga cikin littattafan nan na hadisi waɗanda sun zarta shekara 1000 da wallafawa ɗaya ne daga cikin littattafan nan shida da ake mataki da kutubu sita wanda shine na shidansu wato littafin sunanu ibn maja wanda muka saba gabatarwa a kowane sati daidai wannan lokacin a cikin wannan masallacin da fatar Allah madaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu gabanin fara karatu zan gabatar da wata gajeruwar sanarwa cewa ranar Laraba daidai ƙarfe 4:30 idan an ce 4:30 ana nufin 4:30 za mu yi zama na biyu wanda shine matsayin ɓangare na uku da na huɗu a cikin karatunmu na jana'izar aƙidar ƴan kogo mun sashi ranar Laraba ne bayan dubin dukkanin wasu abubuwa da ya kamata a ce an duba
da aka yi Allah su za mu haɗu a nan guri kamar yadda muka yi wancan karatun haka za mu ci gaba da inda muka tsaya wanda Allah ya albarkaci karatun mun samu saƙo cewa wasu daga cikinsu sun tuba to muna fatar da mu da su duka Allah ya ƙara dora mu akan hanya ba mun yi karatun ne don mu ci mutunci ko don mu soki wani ba mun yi ne domin mu kira mutane zuwa ga gaskiya da fatar Allah mu ma ya ƙara nuna mana gaskiyar duk inda take a cikin wannan littafin muna cikin babu tinabin ra'ayi wal qiyas babi na takwas a cikin muqaddama ta wannan littafin babin da ke bayani akan nisantar ra'ayi da kuma mummunan qiyasi a cikin addini al qiyas al mazmum qiyasi wanda yake mummuna wanda bai bi ka'idodi na musulunci ba kiyasi wanda aka gina ba bisa ilimi ba kiyasi wanda aka gina bisa ga ganin ya kamata kuro addinin musulunci addini ne wanda Allah madaukakin sarki ya saukar da kundi wato alqur'ani annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin wannan kundin cikin sunna ingantacciya malamai suka yi fahimta ciki suka fitar da ijma'i sa'annan suka yi fahimta ciki suka fitar da qiyasi qiyasi wanda yake ingantacce to duk abin da yake wajen wa'annan hudu wannan abin ba musulunci bane to mutu ya nisance shi wannan ra'ayi ne kuro to bisa ga wannan ka'idar malamai suka yi ta bayanai cikin littafansu suka yi babu ba suka cika takardu da bayanai game da sharrin da ke cikin amfani da ra'ayi duk abin da za ka yi ka yi ƙoƙari ka tambaya ka san hukuncin Allah cikin shi Imamu Darimi ɗaya ne daga cikin malaman sunna wanda ya yi wafati hijirar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekaru 281 kaga tsakanin wafatin shi da na Imam al-Bukhari ɗan shekaru ne kalilan ko kun ga yayi zamani da Imam al-Bukhari a yayi wafati hijiran manzo Allah na da shekara 255 tsakanin wafatin shi da Bukhari ɗan lokaci ne kalilan an fahimta yayi zamani da Bukhari har ma ya girmama Imam al-Bukhari ya girmama Imam al-Bukhari da shekara 15 ina fatar an fahimci wannan sa'annan ya riga Imam al-Bukhari yin wafati kun ga wafatin su dai na kusan shekaru da ɗan kalilan tsakanin wafatin biyu din nan ya yi wani littafi da ake kira sunanun darimi wanda wannan sunan wasu suna cire sunanun ibn maji daga cikin kutubu sita su sa wannan na darimi an fahimci wannan domin ma shi aka fara sa a cikin kutubu sita daga baya sai aka cire shi aka ce ibn maji ya fi shi cancanta to har gobe akwai waɗanda suke kallon ya fi ibn maji cancantar zama cikin kutubu sita to cikin littafin shi shi ma cikin muqaddama kamar yadda ibn maji shi ma ya zo cikin muqaddama ya yi babi wanda ya mataki da babun fi karahiyati akhazir ra'ayi babun fi karahiyati akhazir ra'ayi wanda shine babi na 23 a cikin babin ƙarƙashin hadisi na 201 ya kawo bayani daga wani babban malami da ake kira Abdatu ibn Abi Lubaba
wannan malamin Abdatu bin Abi Lubaba babu shakka babban malami ne. Kuma yana daga cikin malaman farko wayanda suke tabi'ai. Kun ga daga sahabbai sai su ko? Wannan babban malami yake cewa raditu min ahli zamani ha'ula'i Allah ya saluni wala as'aluhum. Yake ni na yaddan mu kaina game da mutanen zamani na. Mutanen zamanin shi babu shakka sun fi mutanen wannan zamanin. Amma yake cewa ya amintar mu kai shi. Ya yaddan mu kai shi game da mutanen zamani ne. Cewa kada su yi mai tambaya addini shi ma ba zai yi musu tambaya ta addini ba. A zauna shi bai tambayar su su ma ba su tambaye shi. Sai mu ce mamaki ya za a yi mutu ya ɗaukan makan shi irin wannan ɗanyen hukuncin. Ya ce to dalilin da ya sa na ɗauki wannan ya ce inna ma ya ƙulu ahaduhu. Na ɗauki wannan matakin ne domin kawai ai ɗayansu yana cewa idan yana magana ana tattauna addini sai ce ara'aita. Shin baka ganin kaza baka ganin kaza? To tunda gane-gane ne har ka ra'ayi ce yake tuna aji ban tambaya ba a tambaya ta. Shi ya muka shi matsaya ko? Don haka malamai suke tsananin suka ga ashabu a ra'aita waɗanda kullum harka su ta addini to baka ganin kaza. Yanzu idan aka ce ai amfani da wannan ayar baka ganin wannan zamanin namu ga abu kaza ga abu kaza ga abu kaza. Akwai wani rikakken malamin kogo na duniya, wani gijigim ne daga cikin malaman kogo na duniya gabaɗai, wanda da ya cika ya bunƙasa bancin ya gama mayan mahadisai raddi in ai magana ya ce ai su suna ƙoƙari su tace hadisan ƙarya ne. To da ya cika ya batse sai ya dawo ce kai ko ƙur'ani sai an tace shi. Ya ce ba ku gani eh an ce za a amfani da ƙur'ani wannan zamani kaga ra'ayta ko? Ya za a yi da abu kaza ya za a yi da abu kaza ya za a yi da abu kaza. Don haka bisa wannan ka'idat wannan malami wanda zan ba ku hotuna ne insha Allahu ta'ala za ku gan shi kuma zan zo da littafan shi ana kiran shi Muhammad Shahrun. Ya ce ya kasa ma ƙur'ani gida biyu. Ɓangare na farko ce ya samu suna alkitabu, ɓangaren ayon ƙur'ani ya samu su suna alƙur'an. Don haka alƙur'anu ne da alkitabu. Idan ka kawo mai aya sai ce tana cikin ai wannan alkitabu ce wannan kuma alƙur'anu ce. Ya ce dukkanin tarihin annabawa da wasu bayan Allah da aka kawo cikin ƙur'ani yana cikin alkitabu. Don haka da kaga aya tana bayani akan tarihi to alkitabu ce. Yace duk aya da ke bayani akan aqida tana nuna aqidan musulunci to alkitabu ce. Duk aya da kaga ta dauko bayani akan gaibi tana bayani akan yinin kiyama, tana bayani akan mutuwa, tana bayani akan wasu abubuwa na gaibi. Yace to duk waɗannan ayoyin alkitabu ake kiran su. Ya ce to irin waɗannan ayoyin na alkitabu ya ce tsaya aka yi a dube su da hankali. Idan sun dace da hankali yadda ake ma hadisai a ce ba su dace da hankali ba ko? To su ma waɗannan ayoyin idan sun dace da hankali ya ce to za mu ɗauke su mu yi aiki da su. In ko ba su dace da hankali ba to za mu ɗauka annabi ya ƙirƙiro su ya sa su cikin ƙur'ani wancan lokacin don dubara saboda mutanen wancan lokacin sai an yi musu tarihi na ƙarya sai an kawo musu abubuwa na gaibin ƙarya da sauransu sannan suka yadda sai annabi ya ƙirƙiro ƙarya ya sa ciki. Don haka ƙarya ce daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga an gama ƙarya Anas ɗan Malik an gama ta Abu Hurairah ta Abdullahi ɗan Umar ko? An koma ƙarya annabi shi ma. La haula wala quwwata illa billah. Ya ce don haka duk ƙaryarayen annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Ya ce don haka su ba mu yadda da su ba.
mun dauka kawai ya yamma mutanen da dubara don su bi shi da yan ba su bi shi ba musuluncin bai tabbatuwa don haka sai ya ƙarya wanda zai sa su bi shi sai ya sa ta cikin Qur'ani don haka su yanzu sun zo suna da ilimi suna da fahimta suna da basira suna son addinin musulunci suna son Allah don haka za su tace Qur'ani su gwada mutane waɗannan ƙarerayin ashe ba hadisin ɗaya za a tacewa ba ke sa ko shi nan Najeriya ai ba hadisi da yake ba cewa Qur'ani ma ba daidai yake ba yace da yana da na dan matsud da ya aje wannan to shi ma wannan za a zo a mai gyare-gyare a hidda ya ga mai fitar da ƙarya Abu Huraira ta tawa za a fitar da ƙarya Annabi Muhammad ana nan ta hidai a jira lokaci wannan Muhammad Shahrun yace to ɗayan bangaren na Qur'ani kuma ayoyi ne na da ake kira Al-Qur'an yace so hada da ayoyin ibada ayoyin mu'amala irin kasuwanci irin harkoki na zamantakewa ta yau da kullum mun san su ko mu'amala to inda sun hada da aure sun hada da zama da makwabci ne sun hada da dai duk wani abu wanda ya shafi mu'amala ta ɗan adam da su ayoyin gado an gane da makamantansu yace to su kuma waɗannan su ne ayoyin Qur'ani na gaskiya to su ma kuma they change from time to time su ma hukuncin suna caccanza daga lokaci zuwa lokaci yace su ma za mu aza su bisa ga awon hankali yace in mun ga sun dace da zamaninmu mu yi aiki da su in ba su dace da zamaninmu ba kuma za a yi amendment yadda ake ba constitution su ma za mu yi amendment nasu za mu ɗauki abin da ya dace da zamani yace yanzu kamar riba Qur'ani ya haramta riba wancan lokacin ta yi daidai a haramta musu riba to wannan lokacin ma kasuwanci da duniyar ba da tafiya sai da riba don haka za a halatta riba wannan lokacin don haka duk wasu shari'o'i da musulunci ya hana za a kalli zamanin yaya zamanin yake harka aure za a kalli ta ta daidai zamani cewa mu namiji aure mace hudu wancan zamanin ya yi musu daidai to wannan kuma za a yi amending bai kamata namiji aure mace hudu ba ya tsaya ga mace daya shekaru na aure ma za a hurhura su sai mace ta kai shekaru 18 sa'annan ta isa ta yi aure ko da ta balaga ko da ko ta kai ko lalacewa za ta yi sai dai ta lalace amma sai ta kai waɗannan shekarun hijabi wannan da ake sa a matsayin mata za a cire musu wannan hijabin su saki gashin su su fito su saki nonuwan su su zagaya cikin mutane saboda zamani ya taho da haka wancan zamanin ana iya yin hakan amma wannan zamanin wannan bai cancanta ba wai waɗannan su ne mujaddidan musulunci su ne abinda zai ba wani sha'awa har ya je ya kwaso ya ce zai kawo mana cikin musulunci ya dawo na faɗin wai tsalkake musulunci ne yake yi in mun zo wannan lokacin zan yi birthday wannan malamin zan ba ku har hotunan shi an zo da hotunan shi ba za su kasa kwara dubu ba a ba mutane za ku ga abin da yake ciki za ku ga abin da yake aikatawa to shi wancan malamin Abdatu bin Abi Lubaba ya ce to tun da mutanen lokacin suka lalace ce to shi ya aji bai tambaya ba a tambaye shi ko haka ma ya faru ga Abu Musa al-Ash'ari da Abdullahi bin Mas'ud Allah madaukakin sarki ya kara musu yadda Amr bin Yahya yake ba da labari daga mahaifin shi shi ko mahaifin shi daga nashi mahaifin yace mun kasance mu tabi ai mukan zauna kofar gida Abdullahi bin Mas'ud muna jiran shi Abdullahi bin Mas'ud malami ne daga cikin sahabbai wanda yana daga cikin ahlus sufa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cikin ko makarantan Qur'ani yace to kofar gidan shi muka zauna idan an yi asuba muna jiran ya fito sai mai escorting din ya zo masallaci kun ga ba su barin malaman su gaban zako za su zauna kofar gida sai ya fito sannan su yi escorting din shi zuwa ina zuwa
masallaci fa iza kharaja mashina ma'ahu ila almasjid yace muna haka faja'a abu musa al-ash'ari sai abu musa al-ash'ari yazo wanda shi ma sahabi annabi ne ya tambaye mu akharaja ilaikum abu abdurrahman ba'd yace baba abdurrahman wato abdullahi dan mas'ud ya fito muku kullala muka ce bai fito ba yace fajala sama'ana hatta kharaja sai zauna tare da mu har sai abdullahi dan mas'ud ya fito falamma kharaja qumna ilayhi jami'a lokacin da fito sai muka miƙe zuwa gare shi gabaki ɗayan mu muka je muka gaisa da shi sai abu musa ya ce mishi inni ra'aytu fil masjidi anifan amran ankartu yace wallahi na ga wani abu wanda na kyamace wannan abin yace ba ni nufin komai sai alheri ba ba tsegumi bane amma na ga wani abu cikin masallaci wanda na kyamace wannan abin abdullahi dan mas'ud yace menene wannan al'amarin yace ba zan faɗa maka ba amma in ishta fa satarahu in karayu zaka ga wannan al'amarin kamar da ya nuna ya faɗa mishi dai alaiti to ra'aitu fil masjid qauman hilakan naga wasu mutane cikin masallaci su yi zaune sun yi halƙoƙi sun yi cycle cycle an gane sun yi cycle cycle sun yi halƙoƙi julusan yantazuruna salati suna zazzaune suna jiran sallah yace fi kulli halqatin cikin kowace halqa rajulun fi kulli halqatin cikin kowace halqa rajulun akwai wani mutum ya zauna tsakiya shike ba su bayani yana ba su comment suna abin da yake horon su da su aikata yace cikin hannuwansu akwai hasan akoyi sun rarra kowa ya samu tsakowa ya cika ta ga hannuwa ne fa ya kulu na tsakiyar nan nasu sai ya ce musu kabbiru mi atan ku yi takabiri 100 sai ka ji kowarsu an kama kabbara 100 ana kidaya da duwatsu an gane fa ya kulu hallilu mi atan sai ya ce musu ku yi tahalili guda 100 fayu halliluna mi'atan sai su yi tahalili 100 waya kulu sabbihu mi'atan ku yi tasbihi 100 fayu sabbihuna mi'atan sai su yi tasbihi 100 sai abdullahi dan mas'ud ya kalli abu musa al-ash'ari yace to fa ma za qulta lahum da kaddan su suna aikata wannan aikin me kace musu yace wallahi ma qultu lahum shay'an ni dai ban ce musu komai ba intizara ra'ayaka ina jiran in ji ra'ayinka in ji naka bayani menene yadda ce wantizara amrika da kuma jiran horonka ko kuma al'amarinka yace afala amartahum an ya'uddu sayyi'atihim yace me yasa baka hore su kace kai ku dakata makin ku rinka lissahi ku da tsakuwan nan makin ku rinka lissahin tasbihin da kuka wa Allah ku sa tsakko cike aljihu ku rinka lissahin sabon da kun kawa Allah ku yi lissahin sabon da kun kawa Allah wa da min talahum Allah ya zi amin hasanatihim yake kuma ku sai kalamun ce musu cewa duk abin da kun ka aikata mai kyau bai wulakanta dama kana lissafawa ne ku ga kasuwanci domin kada a cuce ka ko to ba sai ka lissafa ma Allah kyakkyawan aikin da ka aikata ba duk Allah bai tozatar da kyakkyawan aikinka inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin Allah bai tozatar da shi ba sai ka lissafa ba ko kana tunanin ka lissafa ka san guda nawa kai don kada ka kai yinin kiyama Allah ya ce 90 kai ko 80 sai ka ce ya Allah 100 ni na lissafa na'am inda ba tuhuma Allah kake da cewa bai san ko nawa na kake ba ko kuma zai kwari ka to ka bar Allah ya lissafa wannan tasbihin naka an gane don haka kowa ya tsawon na halƙoƙin kowa ya je gefe ya zauna ya tasbihi na yawa ya yi ta yi ba sai ya lissafa ba in har akwai abin da ya cancanta ku lissafa to miyagun ayyukan ku ya kamata ku lissafa don ka san guda nawa ka aikata ka san gyaran da ya kamata ka yi
yau kaya mummuna aiki 80 gobe kaya 90 jibi kaya 100 gata kaya 110 ka kara ya sun kai 120 kaga ci gaba suka yi don ka san cewa to akwai alamar ka dawo ka gyara su zan ka rabuwa ba su rika karuwa ba an gane yace muka shude tare da shi Abdullahi dan Masudi ya wuce mun ka wuce wa madaina ma abu ata halqata har sai da zo ma wannan halqa fi tilkal hilaq a cikin waɗannan halqoƙin fa waqafa alaihim sannan sai tsaya gare su yace ma hazal lazi arakum tasna'una shin menene ne ganku yanzu kuna aikatawa qalu sai suka ce ya aba abdurrahman hasan na uddi bihi takbir wa tahlil wa tasbih ai tsakowa ce wanda muke lissafin takbiri da tahlil da tasbih aike kware na muka tai fa qala yace to fa uddu sayi'atukum kun lissafa miyagun ayyukanku ai haba ku yadda da Allah ba to fa ana daninun Allah yaddi amin hasanatukum ni na lamunce muku cewa babu abin da zai tuzarta babu abin da za a rage muku yinin kiyama na kyakkyawan aikin ku Allah yaddi amin hasanatukum shay'un yace wai hakum ya ummata muhammad yace kai can ku ya ku al'umma annabi muhammad ma asra ahlakatakum haula'i ma asra ahlakatakum halakatakum yace wai me yafi ku sauraron halaka kai can ku ya al'ummar annabi muhammad ma asra ahlakatakum me wai yafi ku sauraron halaka yace haula'i sahabatu nabiyiku mutawafiruna yace waɗannan sahabban annabin kuna ga sunan zayyawa ba su mutu ba tun suna da yawa kuka wanga aiki kuna kirkire-kirkiren ayyuka kuna sa cikin addini shin bayan wuce wasu kaka za ku yi yace wa hazihi siyabu siyabuhu waɗannan kuma tufafin annabi ne lam tabalbasa ko tsohe ba to sanda babu ko riga annabi ga duniya duk sun tsohe sun lalace ya za ku aikata kuma waɗannan aniyatuhu akusa annabi ne da yake ci abinci cikin su lam tukusar ba ku kakka ba su ko kwakwashe sun ka lalace ba ashe annabi ko da barin duniya ba kuna kirkire-kirkire wa'in ga abubuwan shi ina ga in tafiya ta yi tsawo yace to ku tsaya ku sani in dai za ku ci gaba da wannan aikin ba za ku bashi ba to wannan zi nafsi bi yadihi ina rantsuwa da wanda raina yake hannun shi innakum la alamin lati lalle ku kuna bisa ga tafarki hiya ahada min millati muhammad wanda ya tafarki annabi zama daidai don haka kun fi annabi zama shiryayyu in ko ba haka ba aw mutatihu babi dalalatin ko kuma kun bude kofar bata in dai kun fi annabi iyawa in ko kun lalace dayan biyo ne ana fi annabi iyawa قالوا زكتي والله يا ابا عبد الرحمن ما اردنا الا الخير اي مو بامو نفي وني ابو سي الخيري الله يتي اي تكبيرين ا cikin qur'ani وكبروهو الله مدوكين سركي يتي كوما اي تهليلين ا cikin qur'ani شي يتي اي تسبيحين ا cikin qur'ani با ذكرين الله بني والله بامو نفي كوني سي الخيري قال يتي تو وكم من مريد خير من مريد للخير كل سهام تون نو نيكي نهي الخيري lan yusibahu wanda zai tahiya ya tabi da alherin bai same shi ba inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ai annabi ya bamu labari haddathana anna qauman yaqra'una alqur'ana akwai mutanen da suna karatun qur'ani ba alheri bane amma la yujawizu taraqiyahum amma qur'anin bai wuce komo koshin su annabi ce ta haƙa runa salatakum ma salatihim in kun ga sallar ku za ku rine ta in kun ga sallar su za ku rine ta ku wasiyamakum ma asiyamihim in kun ga azumin su za ku rine na ku kun ga qira'a su za ku rine ta ku amma kuma ya haru juna min al-islam suna hita daga cikin musulunci ba musulmi bane don haka mutum da wani yake neman alherin bai same shi ba
mutum nawa ne ke neman ya zama wani ya zama basaraki bai samu sarautar ba, mutum nawa ne ke zuwa kasuwa neman kuɗi bai samu ba, mutum nawa ne ke neman alherin ko bai same shi ba saboda bai bi inda ake samun shi ba. Ya ce wai wallahi ma adri da Allah aksarahum minkum, ya ce ina rantsuwa da Allah ban sani ba kila ma mafi yawancinku suna cikin waɗannan da ke neman alkhairin ba su samu shi, kuma suna cikin waɗannan da ke karatun Qur'anin bai kowace makoshinsu. Ya musu wannan wa'azin sun matawalla anhu, sannan sai juya baya daga gare su. Faƙala Amr ibn Salama, sai Amr ɗan Salama marwaci hadisi ya ce wallahi ku tsaya ku ji mutanen ba su bari ba. Ya ce ra'ayina an mata ula'ikal hilaka, ya ce mun ga mafi dukkan waɗannan halakokin sayakul zabban da an kai cikin masallaci waɗanda su zo su yi halaka waɗanda su, ya ce duk waɗannan halakokin mun tsaya mun lura da waɗanda ke cikin halakokin, ya ce mun gane su yuta'inuna yawman naharawan ma'al khawarij, ranar da an kai yaƙi khawarijawa suna cikin khawarijawa suna yaƙin mu, suna sukan mu da masunsu tare da khawarija, suna cewa sahaba annabi kafure ne, suna cewa imamu al-kafuri ne, muawiyah ibn abi sufyan kafuri ne, suna cewa wani kafuri ne, suna fassara al-qur'ani yadda suka ga dama. Ashe kun ga ba ra'ayi ake dauka ba ko, haka sun sai in wani da tunanin su da kwakwalwar su cewa wannan halkokin da suke abin kware ne, ana cewa lissafa ku yi abin ga tasbihi 100 ku yi menene 100 ku yi sun aza abin kware ne, to abin sai zaman ta shari ne ya ƙara nisantar da su daga alkhairi ko, to haka al'amarin addini yake. Dole ne in kana son kai addini na gaskiya to ka tsaya ka karanta abin da ke cikin littafi kai aiki da shi, kada kai naka gani. An gane? Duk lokacin da kace za kai naka gani to halaka tana tare da kai. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Amin. Za mu tashi a tawa nuskar hadisi na 53. مالك حدثنا ابو بكر بن ابي حدثنا ابو بكر بن ابي شيبه حدثنا عبد الله بن يزيد عن سعيد بن ابي ايوب حدثني ابو هاني حميد بن هاني الخولاني انا ابي عثمان مسلم بن يسار انا ابي هريره قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أفتي بفتيا غير ثابت فإنما اسمه على من أفتاه. دغا الحافظ أبو بكر بن أبي شيبة وند شيكي دا مفي يوان حديثن ابن ماجة أتكي وانا لتافة سنن ابن ماجة شيكو ميا كربو دغا مال منشي أبو عبد الرحمن عبد الله بن يزيد المقري wannan malami yana cikin manyan malaman Bukhari. Abdullah ibn Yazid Abu Abdurrahman Abdullah ibn Yazid al-Muqri al-Makki, amma asali ne mutumin Basra ne. Imam an-Nasa'i ya wasaka shi, Imam al-Khalili ya wasaka shi, malamai ga sunan sun wasaka shi, wanda Hafiz yake cewa a cikin taqribu tahzib yace siqatun fadilun aqra alqur'ana, siqa ne fadili kuma wanda yake ya karanci qur'ani ya haddace qur'ani. An sa'id bin abi ayyuba, shi kuma ya karbo daga sa'id bin abi ayyuba alqusai almisri, wanda ana mai shi da alkunya da abu yahya, wanda shi ma babban malami ne. Ibn Sa'ad yana cewa kana siqatan kasiral hadisi, ya zamo siqa ne mai yawan hadisi. Al-Hafiz yana cewa siqatun sabtun, don haka general ne a cikin malaman hadisi shi ma.
yace haddasani abu hani humayl bin hani al-khawlani yace babban malami abu hani humayl bin hani al-khawlani al-misri ya ba mu hadisi wanda shi ma malamai suna sun ce la ba asabihi ba laifi ga ruwayoyin shi ana iya amsa Imam Ad-Darqutni ya wasaka shi Ibn Abd al-Barr an-Namari ya wasaka shi Imam An-Nasa'i kuma ya ce la ba asabihi Ibn Hibban ya ambace shi a cikin Siqat wanda yana daga cikin tabi'ai shi kuma yace an abi usmana muslim ibn yasar yace ya karbo daga abu usman muslim dan yasar addan buzi wanda ibn hibban ya ambace shi cikin siqoqi Imam Ad-Darqutni yace yu tabaru bihi al-hafiz yace maqbulun hadisan shi ba su wuce markaba ta hadisi hasan don haka hadisi hasan ne saboda me saboda Abu Usman Muslim bin Yasar ana Abi Hurairah qal shi kuma daga Abu Hurairah yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace man uftiya wanda duk aka yi ma fatawa bi futiya da wata fatawa shi dai bai da ilimi yaje samu malami kwararre masani yayi mai tambaya an kai mai an ka bashi fatawa ko na'am man uftiya bi futiya wanda duk aka baiwa wata fatawa an gani na'am ayi bina'i ne akan majhuli an bashi fatawar yace akramaka Allahu menene hukuncin kaza malamin ya bashi kuma shi iya ilimin shi malamin nan malamin addini ne rarri masani ko malamin Allah ne mai tsoron Allah domin ba a kai fatawa wajen malamin da ba kwararri ba ko na'am kamar yadda ba a kai mara lafiya wajen likitan da bai kware ba na'am ba a kai mota wajen bakaniken da yake dan koyo an gane na'am idan na baka mota ka kai ta wajen bakanike dan koyo ya lalata ta laifin wane ne idan na baka mara lafiya na bar maka amanar iyali na ko na dauka ciwa ne ya mutu ya aka ya mutu kace rashin lafiya yayi na kai shi wajen wani dan koyon likitanci yayi fede shi ya mutu laifin wani to amma idan kace ka kai shi wajen wani consultant kwararren likitan nan ai iya kokarin da aka yi cikin wannan babbar asibitin har Allah ya karbi rashi ina ganin laifin ka to man uftiya bi futiya wanda duk aka yi ma fatawa wato aka bashi wata fatawa aka karantar da shi wani hukunci gaira sabit wanda bai tabbatu ba ya zama malamin da ya bashi fatawa ya kuskure tare da cewa malamin kwararren malami ne yana iya kuskure ko na'am kuma wani lokaci malamin na iya fadin son rai tunda dan adam ne an gane na'am tunda dan adam ne akwai malamin da tare da yana da kwatantawa ta tsoro Allah yana da ilimi zaka kawo mishi fatawa amma ya baka fatawa kila dan wani dalili kila dan wani abin duniya ka zo malam ka san muna sana'ar abu kaza menene hukuncin sana'ar nan sai ji idan yake maka haramun ci fa to kuma hukai ne ke ba mu ɗan taimakon masallaci da sauransu sai malai dan karkace ko sai ce amma ai babu laifi ga irin ku waɗanda ke kaza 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 dai maka wani dan kanikanci kaga ya baka fatawa wanda bata tabbatu ba to in kai aiki da fatawar baka da laifi fa inna ma ismuhu abin sani kawai laifin wannan fatawar alaman aftahu tana da malamin nan da ya baka ya bashi wannan fatawar malamin da ya baka fatawar laifi na gare shi haka duk wanda aka yi ma fatawa da fatawa wanda yake bata tabbatu ba an gane na'am
an yi mai fatawa wanda bata tabbatu ba to laifi wannan fatawar ba akan shi yake ba laifi yana ga wanda ya mishi fatawar shi malamin idan malamin ijtihadi ne yayi iya kokari ne yayi tsakani da Allah ya kuskure mun san mujtahidi da lada daya ko na'am ya kuskure in kuma son rai yasa laifi dai na ga hannun shi ina fatar an fahimci wannan malaci haddas to kun ganan ashe ba ko ake kan fatawa ba kenan ko me ara aita ana kai mishi fatawa sai ake yayi malaci haddasana Muhammad ibn al-Ala al-Hamdani حدثني رشدين بن سعد وجعفر بن عون عن ابن أنعم هو الإفريقي عن عبد الرحمن بن رافع عن عبد الله بن عمرو قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم العلم ثلاثة فما وراء ذلك فهو فضل آية محكمة أو سنة قائمة أو فريدة عادلة مالكي حدثنا محمد بن العلاء الحمداني بابا مالمين محمد بن العلاء الحمداني يابا محدثي وند منسنشي يتي حدثني رشدين بن سعد رشدين بن سعد يابا محدثي وند رشدين بن سعد متروكي ني با أكربر روايشي mutumin kirki ne ga halin shi an gane mutumin kirki ne ga halin shi amma kuma abin da ya shafi ruwaya shi ko mai rabkana ne an gane malamai sun ce rashidainu binu sa'ad da ya mara'un kasara ko rashidainu binu sa'ad an gane rashidainu bin sa'ad to game da abin da ya shafi ruwaya Allah bai bashi kokolwa ba kokolwa ta shi mu tsatsa kokolwa ce bai iya haddace komai in ka karanta da shi qul huwallahu kace jata da ya faru zai fada cikin alantar kaifa yana cikin alantar kaifa kawai zaka ji shi cikin sabbi yana cikin sabbi zai ida kare ta da qul ya ayyu don haka ya gangare komai ruwayoyin ba su tsayawa ga kai shi Allah bai bashi kokolwa ba amma kuma wajen kirki mutumin kirki ne kana salihan fi dinihi mughafilan fi riwayatihi fatarakuhu da haka malamai suka watsar da al'amari shi an fahimci wannan a nemi shi alkunya da Abu al-Hajjaj Rashidain bin Sa'ad al-Misri al-Hafiz yana faɗi ya ce da ifun har ma malamai suna rinjayar da wani laifi kai ne suna faɗin sun fi son su karɓi ruwaya ibn lahi a bisa ga tashi an gane wannan don haka dai malamai sun ce ba a dogara ga ruwaya shi to amma ya samu muta ba a nan an gane tunda haddasani Rashidain ibn Sa'ad وجعفر بن عون سيبيوني كو رشدين يا كرن تدى محمد بن العلاء الحمداني سنن جعفر بن عون يا كرن تدى شي لكن ايه انواز ادى رواية رشدين تو انا ايه اوكت جعفر بن عون كو توانين جعفر بن عون انن سيني جعفر بن عمرو bin Hurais al-Makhazumi wanda ibnu Ma'in da ibnu Hibban da ibnu Shahin da ibnu Qani duk sun wasaka shi Abu Hatim yace Saduqun Imam Ahmad yace rajulun salihun laysa bihi ba'as dan shi ne Hafiz yace Saduqun min at-Tasi'a kaga Saduqun ne ruwaya ta bayyana a karbi ta haka nan kurum sai an yi itibari an koma ma waɗanda suka wasaƙa shi da waɗanda suka abin nan an bibi dalilinsu sa'annan sai an mishi matsayin da ya fi cancanta gare shi Ali ibn Aunin
shi kuma ya karbo daga Ibn Aun huwa al-Ifriqi shine al-Ifriqi wane ne shine Abdurrahman bin Ziyad bin An'um al-Ifriqi Abdurrahman bin Ziyad bin An'um al-Ifriqi wanda da'ifi ne malamai sun tabbatar da cewa ba a karbar ruwaya shi alƙali ne canda yana da hadda mai kyau amma tun sanda aka dora shi da alƙalanci sai ya himmantu ga al'amari alƙalanci sai ya bar karatu ba ga karatu addini ba ko ga boko akwai wanda sadda yana makaranta yana da kokari ko amma ya gawo makaranta sai ya koma kasuwa yayi yan shekaru cikin kasuwa ko da aka lalabawa dan simultaneous equation din da ya iya yanzu bai iya shi ba dan quadratic equation da ya iya bai iya shi ba in ka dan bashi wasu end definitions cikin biology sai ya ga ya rude bai iya yi ko saboda an aje karatu an shiga cikin wani abu na daban shi ko karatu in babu muraja'a bai tsayawa to wannan Abdurrahman bin Ziyad bin An'um al-Ifriqi wannan shine halin shi ya haddace ta lalace munzu waliyal qada tun lokacin da aka dora shi alƙalanci haddace lalace don shi ne Imam Ahmad Imam Ahlus Sunna wal Jama'a shi ne tashi mai hukunci ya ce munkarul hadis Yahya ibn Ma'in imami ne shi ma a cikin al-Jarh wa Ta'dil yace da'ifun yuktabu hadisuhu an fahimci wannan haka ma aka samu malamai dai daban-daban sai ta maganganu akan shi kamar Ibn Khirash wanda yace matarukun Imam An-Nasa'i da Al-Hakim Abu Abdullah An-Naisaburi suka ce da'ifun an gane Ibn Hibban ya wuce gona da iri ma yace yarwil mawdu'at yana ruwaito hadisai mawdu'ai an thiqati daga sikoki dan shi ne al-hafiz yake fadi yace da'ifun fi hifzihi da'ifi ne a cikin haddashi sannan idan ka samu littafin al-kamil fi du'afa'ir rijal zaka ga yadda ibnu adi ya daidaita da lamarin shi an gane wannan malamai da dama sun da'ifanta shi don haka wannan mutumin ba sika bane shi kuma yace an Abdurrahman bin Rafi daga Abdurrahman dan Rafi shine Abdurrahman dan Rafi At-Tanuhi al-Misri wannan shi ma alƙali ne a Ifriqiya Imam al-Bukhari yace fi ahadisihi manakir cikin hadisai ne akwai munkarai Abu Hati ya ce shaykhun hadisuhu munkarun duk da yake Ibn Hibban ya ambace shi cikin sukoki amma ya ce la yuhtajju bi khabarihi idza kana min riwayati Ibn An'um in riwayata zamo daga Abdurrahman bin Ziyad bin An'um al-Ifriqi to ba a karbar riwayat tashi yace inna ma waqa al-manaki manakir min ajlihi ai munkare sun abkuna saboda shi to daga ƙarshe dai al-hafiz yace da'ifun min ar-rabi'a kun ga cikin hadisi muna da ifai da yawa muna da rashidain bin sa'ad muna da abdurrahman bin ziyad bin an'um al-ifriqi muna da abdurrahman bin rafi at-tanuhi sum al-misri an fahimci wannan ƙadi Ifriqiya shi ma da'ifi ne shi kuma an Abdullah ibn Amr daga Abdullah ibn Amr dan Asa radiyallahu anhu sahabi annabi kun ga tun ba a faɗi ba dai ka sa hadisi wani iri ne da'ifi ne jiddan ko qala yace qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace al-ilmu salasatun ilmi wanda an mafifici guda uku ne ay abdul ilmi an gane ilmi wanda an mafifici
salasatun guda uku ne yace fa ma wara a zalika duk abin da yake bayan wayannan uku din in dai bai cike wayannan uku fa huwa fadlun qari ne kurum fadlu yana nihin zaidun qari ne kurum amma ilimi dai cike yana cikin wayannan uku fa hadisin dai bai inganta ba na farko ce ayatun muhkamatun ayoyi wadanda bayanin su yake ga fili wadanda ɗan adam sun san ta'awilin su ko na'am mun yi ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi ko na'am wayanda kishoyin su sune mutashabihat to ayoyi muhkamai wayanda ma'anar su ga fili take ɗan adam yana iya amfani da ilimin shi ya riski ma'anar su kai tsaye aw sunnatun qa'imatun ko kuma sunna wadda take tsayayya wato tabbatatta sunna ingantatta kenan qa'imatun ay sahihatun sunna ingantatta wadda a tsayayya sunna ba ta zama tsayayya sai in ta zama ingantacciya na'am an gane na'am ay sabitatu sabitatu isnadan wa sanadan wa matanan wadda take ta tabbatu sanadan wa matanan ko na'am ita ce wace iri kenan sahihiya aw faridatun adilatun ko kuma ilimi na gado wanda yake daidaitacce gado na gaskiya wanda aka raba bisa ga daidaitawa gado wanda yake adila mai adalci wanda an karaba daidai an gane farida na nihin gado kitabul fara'id littafin gado ko na'am so kun ga wannan hadisin da ifi ne mala ci gaba da cewa haddasan al-hasan bin hammad haddasan al-hasan ibn hammad as-sajjada ko haka ne eh sajjada ko sanaya hayy ibn sa'id al-umawi haka ne al-amawi dai koko sanaya hayy ibn sa'id al-amawi an muhammad ibn sa'id bin hassan an ubadah ibn nusay an abdurrahman bin ghanim sana mu'az ibn jabal qal lamma ba'asani rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ila al-yaman qala la taqdiyanna aw la tafsilanna illa bima ta'lamu wa in ashkala alayka amrun faqib hatta tubayyinahu aw taktuba ilayya fihi an ubadah ibn nusay an ubadah ibn nusay an abdurrahman bin ghanim sana mu'az ibn jabal qala lamma ba'asani rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila al-yaman akwai cikin naku ko qala yaci la taqdiyanna aw la tafsilanna illa bima ta'lamu wa in ashkala alayka amrun faqib hatta tubayyinahu aw taktuba ilayya fihi mun ya bai mai ta hisau biyu eh to mallan ya fara isnadin da al-hasan bin muhammad sajjada wanda ake ma alkunya da Abu Ali Al-Hasan bin Hammad bin Qusay Al-Baghdadi wanda malamai su yi maganganu a kan shi al-hafiz yana cewa saduqun min al-ashira sana yahya ibn sa'id al-amawi shine yahya ibn sa'id bin aban bin sa'id bin al-as al-amawi wanda yake hafizi ne ana yi mishi al-kunya da abu ayyu yahya ibn sa'id bin aban bin sa'id bin al-as الكوفي
a neme shi laƙabi da aljamal raƙumi kenan ko malamai su yi maganganu dai game da shi wanda aka samu Yahya ibn Ma'in imamu Daraqutni imamu Nasa'i da Abu Dawuda suna wasaƙa shi Al-Hafiz dai bayan ya gama aikin da yake yi yace saduqun ne bai wuce martaba ta saduqun shi kuma an Muhammad ibn Sa'id bin Hassan daga Muhammad bin Sa'id bin Hassan bin Qais al-Azdi al-Shami wanda wani tataccen zindiki ne wannan wanda ana yi mishi laƙabi da al-Maslub wanda yana cikin zindiƙai waɗanda malaman musulunci suka taru suka ba da fatawar jinin shi ya halatta don haka sarkin musulmi na wannan lokacin al-Mansur yasa aka kamo shi aka tsire shi an gane kun ga kashe shi aka yi saboda yana cikin waɗanda suka ƙirƙiro miyagun bid'o'i suka fice ne musulunci kuma yana da mabiya imamu Ahmad bin Salih wani malami ne ya ce ya lissafa wannan babban zindiƙin Muhammad ibn Sa'id bin Hassan bin Qais al-Azdi al-Shami yace ya kirkiro hadisi na ƙarya ya annabi hadisi 4000 to an riga sunan shi ya baci tun da wuri malamai sun tabbatar da ba a amsa hadisin shi don haka sai mabiyan shi suka riƙa caccanza mai suna wani lokaci sai su ce mishi Ibn Sa'id bin Abdul Aziz Muhammad bin Sa'id bin Abdul Aziz kaga sun batar da mutane ko wani lokaci sai su ce Muhammad ibn Abi Utba wani lokaci su ce Muhammad ibn Abi Qais wani lokaci su ce Muhammad ibn Abi Hassan wani lokaci su ce mai Muhammad ibn Tabari an gane wani lokaci su sa mai alkunya Abu Abdurrahman wani lokaci su sa mai alkunya Abu Abdullahi wani lokaci su mai alkunya Abu Qais don su batar da mutane kada a gane shi ne kai sai da sun kai mai suna ɗaiɗaiɗai har suna ɗari don haka in ka san wannan sunan baka san wannan ba don ɗaiɗai su sa a karɓi hadisan shi yana daga cikin miyagun mutane ba don da babu lokaci ba da na ba mu cikakken kissa yadda an kai aka ainihin tsire shi an ubada tibni nusayi daga ubada dan nusayi ko an tana cikin huruful jarra wanda an yi mishi alkunya da abu umar sunan shi Ubada bin Nusayi al-Shami al-Qadi an gane wanda alƙalin garin Tabariya ne da farko cikin malaman da suka wasaƙa shi akwai Imam Ahli Sunna wal Jama'a akwai Yahya ibn Ma'in akwai Imam An-Nasa'i akwai Ibn Sa'ad akwai Imam Al-Ijli akwai malamai akwai gasunan da yawa don haka al-hafiz ya ambata a cikin taqribu tahzib yace siqatun fadilun shi kuma yace sana mu'az ibn an abdurrahman bin ganmin ko daga abdurrahman dan gan wanda wannan abdurrahman bin gam malamai sun yi bayani akan shi wasu malamai suna cewa ma sahabi ne wasu malamai suna cewa ba sahabi ba ne don haka muktalafan fi suhbatihi an yi saɓani cikin sahabattaka shi imamu al-bukhari da imamu al-lays sun ce sahabi ne ibnu yunus da makamantansu sun ce yana cikin kibaru tabi'in ibnu hibban da ya ambace shi cikin as-siqat wa qala za'amu anna lahu suhba yace mutane na cewa yana da suhuba
yace walaysa bi sahihin indi, sai dai ni guri na ba ingantaccen da'awa ba ce wannan bai da suhu ba. Ibn Abdul Barr An-Namari yace kana musliman ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa lam yara, musulmi na lokacin annabi amma dai bai ga annabi ba, tunda bai haɗu da annabi ba kun ga ba sahabi ba ne, domin sahabi laƙin nabi sallallahu alaihi wasallam musliman ko wanda ya haɗu da annabi yana musulmi, wa mata alal islami kuma ya mutu akan musulunci. An gane? Sannan ya zauna da Mu'az ibn Jabal, yalli zimci Mu'az ibn Jabal har sai da Allah ya karbi raine shekara ta 78 bayan hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi kuma ce sana Mu'az ibn Jabal, ya ce Mu'az dan Jabal ɗaya daga cikin sahabban annabi ya ba mu hadisi, shi ne Mu'az bin Jabal bin Amr bin Aus, wanda yana daga cikin ansar mutanen Madina ko, wanda yana cikin ƙabila Khazraj, a neme shi alkunya da Abu Abdurrahman, wanda yana daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An gane? Ya halarci yaƙin Badar da yaƙi da an kai masu yawa, shi ne sahabin nan da an ka ba sanin halal da haram. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa alamu ummati bil halali wal harami, ya ce Mu'az arhamu ummati bi ummati Abu Bakr, wanda fi kowa tausa al'ummata ciki al'ummata ya ce Abu Bakr, wa ashadduhum fi dinillahi, wanda fi su riƙon addinin Allah babu wasa, jabau shine yace Umaru, wa ahyahum Uthman, wanda fi kowa kunya ciki wannan al'ummar shine Usman bin Affan, yace wa aqra'uhum Ubay, wanda fi kowa iya karatun Qur'ani shine Ubay bin Ka'ab. To shine yace wa a'lamuhum bil halali wal harami Mu'az, wanda fi kowa sanin halal da haram cikin wannan al'ummar tawa shine Mu'az. Na ka samu wani takaddari din Najeriya wai Mu'az bai ma san addini ba, ga annabi na cewa ya fi kowa sanin halal da haram, amma shi da ko larabcin bai iya karanta a daidai, amma yana cewa Mu'az bai san addini ba. Wannan Mu'az babu shakka yana daga cikin manyan sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala yace lamma ba asani rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila al-Yaman, lokacin da manzo Allah ya aike ni zuwa Yaman, annabi ya aike Mu'az zuwa Yaman domin ya karantar da mutane addinin su. An gane? Har yake cewa akwai tsammanin ko da za ka dawo da Yaman za ka ci maimakin ka ci mai za ka ci makabarina, Mu'az ya kama kuka yana gani yanzu kenan rabuwar ban kwana ce da annabi sallallahu alaihi wasallam sai an haɗu lahira kenan, to kuma yin annabi aike ka kana cewa ba ka zuwa, wallahi da mahaifin shi aike shi da ya ce ma baba a yi haƙuri ba zan iya rabuwa da annabi ba, kamar yadda garin Madina ya ma Bilal wahalan zama bayan wucewa annabi, ya ce wallahi bai iya zama cikin garin Madina, gari ya waye in tashi in kiran sallah a shiga gaba in gaba manzo Allah ke bada sallah bai ci ba ni iyawa, wallahi ba mu son wani dan adam kamar yadda sahaba annabi Muhammad ke so annabi Muhammad. Abdullahi da Umar shi da an ambace suna annabi ma kuka yake fashewa da shi, Allahu akbar, ana fadin suna annabi zai fara kuka. To shi ne ya ce lokacin da manzo Allah aike ni zuwa Yaman, kala ya ce la taqadiyanna, kada ka yi alƙalanci, aka zo da nunu tauki da bancin an sa la ga tanan ta hani ko, la ce nahiya, to sannan ga nunu tauki da ko musakkala la taqadiyanna aw la tafsilanna, ko kuma kada ka raba tsakanin mutane guda biyu, ai alƙali tafsili ne yake ko, ya raba husuma tsakanin mutane biyu, to kada ka raba tsakanin mutane biyu, ka raba fada bi ma'ana kada ka yi musu alƙalanci illa bi ma ta'lamu faqida abinda ka sani,
abinda ka sani cikin littafin Allah ko kuma ka sani cikin sunnar annabi to kai hukunci da shi wa ina ashkala alayka amru idan al'amari ya rikitar da kai al'amari ya rikitar maka baka san hukunci ba to faqif ka tsayu kada ka ce komi kamu bakinka hatta tubayyana huwa sai ka bincike shi in ka bincika ka samu hadisi ga wani sahabi ko ga wani ko ka samu wata aya kai aiki da ita in ku kai bincike baka samu ba illa ara'aita kawai ara'ul nasi to kada kai umhani da su aw taktuba ilayya fihi ko kuma ka rubuta takarda zuwa gare ni cikin wannan al'amarin kai min tambaya an ba ka fatawa amma in ba haka ba to kada ka tsallake wannan to sai dai wannan hadisi mawdu'i ne menene dalilin kasancewa ce mawdu'i shine Muhammad ibn Sa'id bin Hassan ko bin Qais al-Azdi ash-Shami al-Maslub an fahimta to ga hadisin ƙarshe muna iya karanta shi ko kuma lokaci ai haƙuri mu ja isnadin mu tafi ba sai mun dauki rijal ba mal yace haddathana suwaid ibn sa'id sana ibn abi rijal an abdurrahman ibn amr al-awza'i an abdata bin abi lubaba an abdullah ibn amr bin al-as qala sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul lam yazal amru bani isra'ila mu'tadilan حتى نشأ فيهم المولدون أبناء سبايا الأمم فقالوا بالرأي فضلوا وأضلوا ما لي أكرر حديث لك سويد أن سعيد أن ما موسى شكم شكم لك ابن أبي الرجال وأن سونا شو محمد بن عبد الرحمن بن عبد الله بن حارثة bin Nu'man al-Ansari al-Madani wanda saduqun ne rubbama aqta daka hadisan shi da ifaini wannan rubbama aqta din ya sa hadisan shi cikin bracket na da ifai an fahimci wannan shi kuma an Abdurrahman ibn Amr al-Awza'i ya karbo daga Abu Amr Abdurrahman bin Amr bin Abi Amr al-Faqih wanda ake kira Imam al-Awza'i wanda babban malamin musulunci na kware da gaske tabi'i ne yana gaba ga su Imam Malik yana ma da mazhaba mazhabar ta bace ne an fahimci wannan babban malami ne ya kai duk inda malami ke kai Imam Shafi yace ma ra'aitu ahadan ashbaha fiqh bi hadisihi min al-Awza'i Imam al-Qurtubi yace kanat alfiyatu tadulu bil Andalus kanat al-Futiyah taduru bil Andalus ala ra'ayi al-Awza'i ga nan dai babban malami ne hafizi ne fadili ne an fahimta ابن قال إسحاق إذا اجتمع الأوزاعي والثوري ومالك على أمر فهو سنة بابن مالميني أنا فهمت وانن بابن مالميني ما تقدسك أنا عبدتا بن أبي لبابا دقا عبدتا لا أبي لبابا واندني كارن تبعاني شدازو تكين سنن الدارمي wanda tabi'i ne ko wanda yace shi dai bai amsa fatawa ko bai tambaya ko ba a tambaya ta saboda mutane suna ara'aita to shine ana Abdullah ibn Amr bin al-As shi kuma ya karbo daga Abdullah ibn Amr da As an gane Abdullah ibn Amr da As kuma sahabi ne ya kulu yana cewa lam yazal amru bani isra'ila mu'tadila al'amarin bani isra'ila bai gushe ba daidaitacce mu'tadilan ay mustaqiman
miƙaƙe lafiyayye suna bisa tafarkin Allah siratullahi almustaqim ko hatta nasha'a fihimul muwalladuna har sai da ɗan bana bakwai suka taso a cikin su muwalladuna waɗanda aka haifa to waɗannan muwalladuna waɗanda aka haifa din sun ya fasara yadda ake nufi ba wai ƴaƴan su da sun ka haifa ba muwalladuna waɗanda ake haifa to malamai suna barin su har sai da muwalladuna sun ka taso sai su dauki kalmar ta muwalladuna su ki fassara ma'anarta to amma tana nufin ƴan bana bakwai yara ne sun ka taso masu rawar kai wa'anni yaya aka haifi yaran ina suka menene asalin su yace abna'u sabayal umami yace ƴaƴan ƙwarƙwarori na al'umma uwayen su kyauta aka bashe su ba a nufin ƴan banu isra'ila ba ne sai a ba basaraki ko wasu manyan mutane ko wasu manyan malamansu kyauta ƴaƴa daga wasu ƙabilu ko wanda ba su majin yaran wannan littafin shine abna'u ƴaƴan sabaya daga sabiyatu yake an gane daga sabiya fa'ila ne bi ma'ana maf'ula cewa waɗanda an ba da uwayensu kyauta ne kamar bayi ne ɗiyan bayi an gane waɗanda uwayensu ma kyauta aka bashe su ana ba da kyauta in ba boya ba larabawa su ai musu haka nan sai kaga an ɗauko ɗiyan farisawa an ba su kyauta ɗiyan ruma an ba su kyauta ɗiyan menene ana ba manyan mutanensu ɗiya daga to sai su sadu da su su haifi ɗiya su taso ɗiyan ma ba ko larabawan ba ne kuma ɗiyan suna da aƙidoji da al'adoji na iyayensu mata da suka gado to ba su kojin in larabci ne ba su je larabci sosai da sun ɗauko ba su iya fassara yadda ya kamata ba su san komi ga addini sosai ba faƙalu biyar ra'ayi waɗannan muwalladuna suka riƙa zance biyar ra'ayi da ra'ayin kansu da an tambaye sai su ba da ra'ayi fadallu suka ɓace wa adallu kuma suka ɓatar to tun wannan lokaci sai al'amari ya lalace ko musulunci ai haka al'amari ya lalace ko shi ma wannan hadisi ne da ifi an fahimci wannan Allah maɗaukin sarki ya taimake mu insha Allah ta'ala sai ranar laraba za mu haɗe ƙarfe 4:30 kuma in mun ce 4:30 ana nufin 4:30 za mu haɗe nan domin zama na biyu part 3 da part 4 kenan zama na farko part 1 da part 2 ne aka yi ko zama na biyu shi ko part 3 da part 4 na karatunmu na jana'izar aqidar ƴan kogo inda za mu ɗauki shubuhohinsu mu ɗauki su mu walwale su ku ji abin da ke fita daga bakunansu wanda nake ta roƙo kullum idan dai malaman Kano sun ga cewa ila abin ya musu tsada to ni na ganin abin da arha su kawo shi gare ni in ba su iyawa in suna ganin bai halatta a yi muƙabala da shi ba ni na ganin ya halatta kuma yana da hujjoji 10 da ke tabbatar da ya halatta a yi muƙabalar waɗanda kowace hujja daga cikinsu ta fi garin Kano girma kowace hujja ta fi garin Kano girma wadda ke tabbatar da ana muƙabala da shi a nan bai kamata a ce sai da aka kawo daidai wannan gabar sannan za a ce ba a yi ba wanda ke ganin ba a yi kamata a ce tun daga farko su ce kada a yi amma an ce za a yi yana taɓaɓatu a zo a fito a yi muƙabala a fito a yi muƙabala a zauna da ni an fita har ga BBC an yaɗa ma duniya a yi ta da nisi ga BBC an ɗauki muryar shi mamaki a da a ɗauki muryar wasu an ƙi ɗaukar muryar kowa an ɗauki tashi shi ɗai to kuma an gama wannan duk da dalisin da ake yi kuma a waye gari a zo a ce an ce ba a yi to ba a yi a bar shi ya ci gaba da yaɗa abin da yake yaɗa
wasu malamai ai bai kamata a zauna da ashabul bid'a ba ba a zama da su to amma sun bance kuma akwai wasu ashabul bid'a da suke fadi da bakin su suce su in su isa su fito a zauna mugabara nawa akai da yan shi'a kuma har gobe suna zuwa su ce ai yan shi'a sun ce kaza kafirci na kaza kaza da su zo su yi in baka iyawa ka jaye ka ba masu iyawa wuri Allah madaukakin sarki ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين